annabi alaihi salatu ce duk wanda ya ci bashi da niyyar ba zai biya ba zai gamu da Allah ranar alkiyama a matsayin barawo. Yau bashi ya zama alfahari ake ma da cinsa. Annabi yana neman tsari a'udhuka minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah me yasa kake yawan addu'a akan bashi? Me abin tsoro a bashi? Kullum kake ta addu'a Allah ya raba ka da bashi, Allah ya raba ka da bashi. Yace Aisha duk wanda ya ci bashi sai yayi magana ya ƙarya sai alƙawari ya saba. Zan biya, gani nan zan taho, zan kama, insha Allah gobe za mu haɗu, kuma duk ƙarya yake yi, kuma duk bashi ya jawo masa, kai ta ɓoye-ɓoye. Shi yasa a mazhaban Malikiya suka ce in ka ci bashi mutane suna ta neman ka ruwa a jallo ba su same ka ba ka ɓuya saboda suna so su ci mutuncinka. Sai wani ya ce ai kuwa yana zuwa sallar Juma'a, tunda dai ai musulmi da dole zai zo Juma'a, mu ɗebo 'yan sanda mu tare shi a ranar Juma'a. Suka ce yi zaman ka a gida kai azahar. Saboda musifar bashi. Aka ce tun da ya ƙi kamuwa a tare shi ranar Juma'a. Suka ce daga cin asbab guda 12 da ke sa mutum ya takhallufi bai zo Juma'a ba a yafe masa